second session din wanda insha Allah ba sai da lokaci ba cikin minti uku za a yi wrap it up kafin mu tafi tambayoyi da kuma amsoshi. Zan dawo zan fara daga kan doctor da ke gefe na. Doctor ɗazu mun yi magana extensively akan darajar ya mace a addinin musulunci wanda ka fitar mana da kima da kuma daraja ta addinin musulunci da yayi ka fara haskaka kimanta da darajar ta addinin musulunci shine yake so mu juyo ga kan al'ada. Shin wani misalai za ka ba mu da ke nuna ci gaba ko kuma akasin haka wajen girmama mata a al'adunmu na Hausawa? Sannan kowace al'ada ce ya kamata mu rike ta, kuma sannan wacce ce ya kamata a ce an kawo gyara wajen ɗaukar abubuwa baki vis-a-vis musulunci ko kuma provisions na addinin musulunci. Cikin minti uku na gode mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da na yi tunanin ita Rita za ta yi mutu da wanda na ga kamar wadansu abubuwa da aka ba wanda ya kamata waɗannan abubuwa su domin akwai abubuwa da yawa gaskiya na ci gaba wanda waɗansu abubuwan al'ada ban karya su. Na yi tunanin ita barista ta yi magana a kan misali kan cewa na karanta da ne ko ni na karanto cikin karance na ji commissioner na justice yana cewa a cikin mutane 119 council da muke da su a nan Kano 63 mata ne. Na ji nan za ta faɗi waɗannan abubuwan 60% ne cikin 119 guda 63 out of them mata ne. An shi commissioner ne a kwanan na ta hira da shi ne kotun da suka cikin ina ganin kamar ya kamata a ce kin faɗa wani wannan maganar shari'a ci gaba da aka samu a cikin yanayi don wani abu ne da ina gani ya kamata ya zama to faɗa. Amma akwai wani abu guda ɗaya gaskiya da zan iya faɗar cewa bangaren shari'a, bangaren ilimi, bangaren ɗaya a yi hakuri zan kauce da kan kuma na ganin bari daɗi ba saboda wani lokaci muna son faɗa wani abubuwa da muka fi so. Abu na farko dakta ta yi magana akan ilimin mata wanda ci gaba ne kuma wannan abu ne da za mu yi kamar yadda sa. Amma kamar yadda ilimin maza most of them ba shi da direction, ilimin mata ya fi zamantowa ba shi da direction. Abinda nake nufi da direction shine wannan ilimin na me muke da shi kuma na me za mu yi da wannan ilimin. Yawanci muka zauna muka tattauna kanmu za mu ga cewa mai fil dukkanmu wani lokaci muna son mu yi aure, muna son ya zama to mun haifi ɗaya, amma probably yanzu da za a zo a rasa mu gaba ɗaya a ce wani Abdulkadir wani littafi ne da kai wanda zai zama to manual ne na ƴaƴan naka, misali mata da za ka tarbiyyantar da su ka dora su akan wannan tarbiyyar. Most of us ba mu da littafi guda ɗaya biyu uku wanda zai zama to wanda wannan ne zai zama to manual ɗinmu a wajen wannan tarbiyyar. Waɗansu ba su taɓa karantawa ko muna tunanin cewa kawai wato wai talaba kai fa martaba ko casual ne kawai ya zama to yadda muka samu za mu tarbiyyantar da yaya. Muna da wannan matsalar, shi yasa ilimin muna yi amma kuma sai ga cewa kamar ba a yi. Misali makarantun mata sun fi na maza yawa, mata sun fi abin da misali inda yana suke probably za a iya cewa kamar misali wanda suke yi ko da nutrition and dietetics ko kuma food science da waɗansu abubuwa za ga mata ne suka zama to majority da waɗansu a faculties din da waɗansu departments din za ga cewa mata ne. Amma ina ne direction din da za su tafi? Muna da wannan problem din wanda ina ganin idan ba a same shi ba to za ga manto muna tafiya ne amma kuma gaskiya muna yin baya. Wani abu wanda nake tunanin cewa ya kamata ya zama to mu canza tunani a kai wanda probably dan maybe da ita dakta nake maganar waɗansu abubuwa da dokoki
su lauyoyi ne yawanci suna yawan son magana wato dokoki, mu kuma akasin haka ne abinda muke tunani ya za a gyara waɗansu abubuwa. Ina tunanin program da zan yi gobe akan misali idan ya zamanto an samu waɗannan lalacewar abubuwa as a conciliator misali abin da as a mediator and conciliator ya za a gyara waɗannan abubuwa. Akwai littafi mai kyau na gari Chapman wanda ina tunanin zan yi magana a kansa wanda zai zamanto zai discuss in one loving your spouse when you feel like walking away, wanda yawanci za ka ga cewa mu kai kotu ba kaiwa kotu ba ne. Shi yasa a kasashe da yawa waɗannan multi-do courts ɗin da ake ko a sasanta ko waye sun fi kotuna ƙarfi, kuma waɗannan daidaitawa suke ba rabawa suke ba. Misali na yi supervisor ɗin projects yawa na rabuwar aure a kan ciyarwa a kan waye a kan waye. Isbatu darar da take faɗa yana da wahala gaskiya, ita yadda barisa da ke faɗa isbatu darar a wajen misali kulli ko wajen idan mace ta tabbatar ba kulli za ta yi ba saki za a yana da wahala. To tun da yana da wahala me yasa ba za mu canza waɗannan salon ba ya zama to wannan multi-do courts na nan kawo ga arabi a sasan arabi na abu bako. Kuma yawanci waɗansu ɗin akwai abubuwan da suke bukata wanda babu shi. Na san waɗansu da yawa tare muka yi lokacin da muka je muka yi training da mediation tare da su muka je muka yi, amma lauyoyi ya kamata su faɗakar da cewa wannan ya fi akan yawan zuwa kotu. Sannan wannan ya su ma kuma a hizba ana yi, amma a hizba lokacin da cases ɗin da muka je ba train abin nan bane, ba san yadda ake ba, wani lokaci damula abin yake. Wani abin da nake faɗa misali maimakon ya zama to mu ta yin dokoki, me yasa abubuwa na waɗansu ilimin wanda babu mata a ciki. Mata da yawa mun ƙi mu tura su ɗauke su daga STEM, science, technology, waɗannan engineer da waɗannan fitar da su mu kai su waɗansu zamanto wato psychologist, ba educational psychologist. Ba educational na daga biyu ke educational psychology muke. Yanzu a nan gaba ɗaya na Kano na taɓa tambayar Professor Salisu Shehu na ce akwai child psychologist a nan, ya ce mu babu. Alhaji a abin da shi ya faɗa mu mana, ya ce babu child psychologist. To kaga idan ya zama to yaran mu kuma waɗansu abubuwan suna inheriting din su ne tun daga nan kuma su tafi da shi. Kuma yanzu ɗazun nan na hira da wani daga Abuja wanda nake counseling ɗinsu da shi da waɗanda suke su da ya fara tsakaninsa da matarsa. Shi pharmacist ne, matarsa kuma medical doctor ce. Yana yi mun maganar cewa yanzu yara 'yan shekaru ƙanana da suke kan antidepressant ya yawa. Professor Salisu Shehu na da research ɗinsa da ne PhD a kan 'yan mata ne 'yan secondary school waɗanda suke fama da depression da kuma anxiety. Kuma muna da shi yana nan da yawa a cikin society ɗinmu. Ba mu yi ƙoƙarin warware wannan ba, yarinya ta tafi gidan mijinta. Za mu yi expecting ɗin kowane irin abubuwa, saboda ita ba ta san abin da yake damunta ba. Mijin ma bai gane ba, sai zamanto rigimar sai mu ce ko a tafi kotu, kuma abu araba za ta ƙara zuwa sai ta ƙara samun problem, wanda kuma wannan problem ɗin zai zamanto compounded. Shi yasa littafin ina jin sunanta Jane Abbas, wannan Generation X, mutum ya karanta shi zai ga impact ɗin wannan saki akan 'ya'ya, wanda gaskiya wani vicious cycle ne za mu shiga nan gaba kaɗan. Gaskiya ba mu san yadda al'umma ba. Mun gode sosai malam, mun gode da wannan highlighting na sulhu musamman a shatar da ke gaskiya akwai abubuwa da ya kamata. So barista cikin minti yawwa a rayuwar ya mace a cikin al'ummar Hausa, ci gaba ko ci gaba cikin minti. Zan yi amfani da minti daya na ke moderating wannan matsalar da malam ya faɗa. Na ji daɗin ta maganar ta maganar wannan matsaloli da ake zuwa kotu ne zai hana koma ko multi-do court ko a dinga yin sulhu ko ina so in ji hankalin mutane. Ita kotu ba wai so take kullum ta raba aure ba. Duk rigima aure da kaga ta je kotu ta shallake gaban waliyai ne, ta fi karfin su in most cases. Kuma magana ake ta cutarwa, ko da ake zuwa hizba a cewa ana yin sulhu, mace ta je hizba ta ce ba a bata abinci, kai kuma dan hizba ka zo ka ce a yi sulhu. A ina ake sulhu da rashin cin abinci? Ai ba matsala ce ta sulhu, matsala ce ta addini
wanda idan babu ciyarwa automatically babu aure. Wannan shine dararin da ake magana a addini. Kuma magana anxiety da kai na ji daɗi zan so in ga professor akan wannan. Shi har yanzu ba depression da anxiety ko ta bata gano inda za ta yi masa hukunci ba. A kai nake rubutu. In har physical injury, harm, corporeal ya gagara a proving din shi a kotu. What to talk of incorporeal, that is not physical, that is not manifest, yaya za a proving din shi a kotu. Yawanci baya yiwuwa saboda techniques din ba a amfani da su da ya dace ba na so yin exhaustive wannan. Amma akwai matsaloli da yawa wanda ya kamata a zauna a tattauna a kan haka. Sannan magana ta minti 2 da aka ce in faɗa, ni ina ganin kwarai da gaske mata a ƙasar Hausa sun ci gaba ta ɓangare da dama musamman ɓangare na ilimi. Da ba a bari ma a yi mata ilimi ko na addini ko na boko ai baya yawaita a ƙasar Hausa. To yanzu kuma an samu ilimin boko ya yawaita, profesoshi nawa muke da shi ko Bayero University ka ɗauka, daktoci nawa muke da su, lauyoyi nawa muke da su, likitoci nawa muke da su, ai mun ci gaba wanda a da ba a samu ba. Ko karatun addini ma ai da in za a aurar da mace a ƙasar Hausa iyakacin ta alamtar kai ba haka al'ada ta nuna. Iyakacin ta alamtar kai ba ta samu na sallah. To yanzu mata nawa ne suke jan aya da hadisi har suke tafsiri. Ko ba ta ma tafsiri kwanaki wata ta zo mijinta kes da mijinta saboda ita tana zuwa islamiyya ya gama ta ce dai to shi kenan ni dai kawai za a hadisa kaza ba ai islamiyya. To kaga cewa an samu ci gaban ilimi sai dai kawai ci gaba yake samun dan wata barazana in ba a yi amfani da ilimin ta yadda ya dace ba. Misali wannan da ta ce za a hadisa kaza ba kai ka san karshen ta a hannun mijin Bahaushe ne tunda shi ta ce masa makareci ko da larabci ta fadi ko to kaga ai zai mata illa. Sannan kuma tattalin arziki da mata ba sa rike kuɗi yanzu kuma suna aiki suna sana'o'in da mata ba sa iya yi da yanzu suna yi. Na tuna sanda za a aure ni ca akai ba za a aure ni ba dangin mai gidana ta rasa ma karatun da take sai na lauya wannan karatu na yan wuta sai ga shi wanda ya hakikance ba za a aure ni kan karatun ba shi na fara karkowa gani. Sai magana aure ci gaba a da ai ba mace ba ta zaɓin miji ko ba ta zaɓin miji yanzu kuma tana zaɓe me ya zaɓi ta fito waje tana ganin maza ta yi karatu tana gwagwarmaya ta samu damar zaɓi da ai ba ta zaɓen mata ake yi kuma ana zaɓen mata wanda ya dace. Yanzu misali ko a tattalin arzikin ai an ci gaba sai dai in ba a amfani da shi yadda ya dace ba ne sai ya jawo dagirewa. Misali yanzu in an saki mace ba za ta yi haƙurin babu ba sau da yawa musamman a cikin mai yan boko in ba kai ba zan yi da kuɗi na. To su kuma maza ba sa son wannan sai su ga kamar an yi musu kafaɗa da kafaɗa zai ja matsala. To wannan sai ya zama mata shi kanshi kuɗinta ya zama mata matsala a karan kanta. Idan sakinta aka yi za ta ibi 'ya'yanta ta rike sabanin da za a ban musu iyaye za su ce dire masa ai ba da shi kika je ba na faɗa da wannan al'ada iyayenmu ma gata suka yi mana saboda in baki dire masa ba ke baiwa za ki zama yanzu da muke da kuɗin muke ganin za mu rike su mu kula da su sai ka ga shi da an yi sakin kankace mai wannan ya sake aure ya ci gaba da rayuwarsa kuma ba zai yi maintenance din ba in an kai shi kotu ba zai je ba sai a yi kira san maci 4 sai a na 5 da gar zai je in ya samu ya dauko lauya in an je kuma a yanka masa kuɗin ya ki biya duk wannan matsalolin mun san su wanda har sai ta gwammace ta dinga yi ta ne masa Allah ya isa ya fi komai sauki